hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Za ku saurari waka daga bakin Abdul Ewan mai taken ƙasata. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka 070-45-91-66-67. A yi saurari lafiya. Hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Da fari zan sa sarki wanda ya raina, shine ya bambaiwar waka a gona. Gashi a yau zan wake gona ta ƙasata, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Kafin na so ma zan sanya dan Amina, manzo ma'aiki abba gurin nana. Allah ka kawo ɗauki dan Amina, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Ina Hausar da Igbo har ma da Yoruba, ana kashin mutan karkiya shi kudu ba. Mu manta da Allah Zuljalali Rabba, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Mai farko na san zai karshe, 'yan Najeriya gaba daya mu tare shi. Mu koma ga Allah komai yana gare shi, in mun karo kai dukkan bukatu ya ba mu. Hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Hasbunallahu dubu salati ma dubu, in mun kayo su mu je mu roke mai dubu, shi zai kawo sauki dan abba na Zainabu. Mu koma da Allah shi zai ba mu mafita. Hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Ba dan azumin mu rabbu, ba dan sallar mu ba, ba dan hajjin mu rabbu, ba dan umurar mu ba, ba dan zakkar mu rabbu, ba dan sadakar mu ba. A yafe muna dan manzo ma'aikin magwanina, a yafe muna dan manzo ma'aikin magwanina, a yafe muna dan manzo ma'aikin magwanina. Hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita. Hasbunallahu ilahi, hasbunallahu ilahi. Yau kasar mu tana cikin wannan hali, mu koma ga Allah shi zai ba mu mafita.